kar ku damu insha Allah daga nan zuwa awa 1 zai farka. Sani Usman. Ikon Allah. Komai ya zafi maganinsa Allah. What? Azurfar so. Duk lokacin da na samu bambanci ko akasin abin da ka faɗa mun, ka san cewa ba zan bar ka ba. Ka san ni wane ne? Ka san ni waye? Rabu da shi Alice kawai. Kada ka manta da wanda ya maka alkhairi a rayuwa. Kwarai kuwa shine dauka. Da kake tunanin ni zan yi haka? Soyayya ta nasarar ta ko faduwa a hannunki take. Idan aka samu akasin haka to wallahi tallahi ba zan bar ki. A Kamal, kai zaman ka. Bana so dinga ganin ka a cikin tashin hankali. Ko ranka a baci, ko kaɗan. Kin san gabar cikin gida tafi kowace gaba tashin hankali. Gaba cikin gida tafi kowace gaba azaba. Ni dai wannan abu sai na ji wanda ya baki wani. Sai na ji wanda ya baki wani azurfan. Dan ƙarfi. Wata sabuwa. Azurfan so kuma? Azurfar so. A ina ka san azurfar so? Waye ya baka labari akan azurfar so? Ki kula da zoben nan tamfar kamar numfashin da fito cikin jikinki. Ni kaɗai na cancanci in mallaki azurfar so. Ni dai na san me bi suna hakan ne saboda ka sa min azurfar so. Akan azurfar so. Azurfar so. Azurfar so. Channel.